Jama'a 'yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri namu na harkan technology wanda muke taimakon kai da kai domin a gudu tare a tsira tare. Kamar da kuka sani dai, sunana Husaini, kuma a yau ma muna ɗauke da wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwarmu da kuma ma'ana ƙwarai da gaske a harkan technology. Kamar yadda dai jama'a kuka sani, yau za mu yi bayani ne akan abin da ya danganci batir yana da matuƙar muhimmanci a dukkanin wayoyinmu. Batir yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taka rawa wajen tafi da harkan technology. Na farko, yau idan batirinka ba shi da kyau, wayarka ba za ka ji daɗinta ba, sai ka ji wayar komai kyanta ma ta fita maka a rai da sauransu. Haka in batirinka yana da kyau, za ka ji daɗi fiye da yadda kake tsammani. Mutane za su ƙi son wayarka. Yau kai ko ɗagawa kai za ka siyar, mutanen da za su dinga bibiyanka suna so su sai wayar suna da yawa, ba don komai ba sai don saboda batir. Kana da batir mai kyau wanda idan mutum zai yi browsing zai daɗe yana yi, idan mutum zai yi kallo zai daɗe yana yi, idan iya kira ma kake yi za ka fi daɗewa ma kana yi. Saboda haka, kamar waɗanda suke siyan batira irin marasu kyau haka da sauransu, saboda kun san yanzu lokaci ne ya canza wanda mutane musamman 'yan kasuwanninmu suke yin wasu abubuwa waɗanda ba sa dacewa. Za ka ga mutum, in ka je shago za ka ga da original batir da fake batir ba za ka iya bambance su ba. Kalansu iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Idan baka sani ba sai a siyar maka da mara kyau a matsayin mai kyau. In kuma gashi nan dai ya danganta. To daga yau dai duk wannan insha Allah ya zo ƙarshe. Saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za a canza fake batir ya koma original. Fake batir za ka mishi ya koma original kuma cikin sauƙi ba tare da ma ka sha wahala ba. Abu ne mai sauƙi, amma kafin nan ku danna subscribe, sannan ku danna like, sannan kuma ku yi comment domin mu gane cewa lallai abin da muke yana ƙayatar da ku. Saboda haka mu je zuwa. Da farko dai, kafin kai ƙoƙarin canza batir ɗinka mara kyau ya koma mai kyau, muna buƙatar za ka nemi wannan sinadarin. Kun gan shi? Kun gan shi? Shi wannan sinadarin sunan shi Dry-Gin Chelsea. Za ka neme shi. Idan ka neme shi, ko da a kasuwa ne, in ka je wajen masu sai da chemicals ka tambaye su, za su faɗa maka, za su baka, suna da shi. Dry-Gin Chelsea. Idan ka buƙaci shi ka samu, to iya shi kaɗai ya isa. Sannan lokacin da za ka fara ƙoƙarin gyara batirinka, ku biyo mu a sannu a hankali. Da farko dai, zan ɓare ledan da ke bayan batir ɗina. To 'yan uwana, kamar yadda kuke gani, na ɓare ledar da ke bayan batirina. Kun gan shi? Kun gan shi? Kun ga batir? Kun gan shi ma ba kai, na cire ka. Kun gan shi? Kun gan shi? Na ɓare shi. Yanzu abin da zan yi shine, zan yi ƙoƙarin shafa masa wannan sinadarin na Dry-Gin Chelsea. Zan shafa a bayan, ma'ana idan goggoge shi da shi, sai in samu tsumma idan goge shi kamar da yadda kuke gani. Ku ci gaba da kallo na. Kun gan shi? Za ka iya taɓa shi da hannunka, ba ka da matsala da shi. Kun gani? Yawwa.
kamar yadda kuke gani. Na gama da nan, saura ɗayan ɓarayin. Sannan sai in goge shi. Kun ga shi? Yanzu sai in dawo rufe wannan sinadari nawa na Dry-Gin Chelsea. To, ɗan uwana, kamar yadda kuka gani na ɓare bayan batir ɗina, na goge shi da sinadarin Dry-Gin Chelsea. Yanzu yadda za a yi shi ne, ana buƙata za ka ajiye shi ya ɗauki kamar tsawon minti 30 zuwa awa 1 ya sha iska. Idan ya sha iska sai ka ɗauko wannan leda naka sai ka mai da shi jikin batir ɗinka sai ka rufe. Ɗan uwana, idan kai haka ka mai da batir ɗinka har da kan ka sanya shi a cikin wayarka, kai in so samu ne lokacin da ka sai fake batir mara kyau ɗin ka gwada amfani da shi ka ga rashin ƙarfin shi, sannan ka yi mishi wannan hikiman ka koma ka ɗaura shi a batir ɗinka, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa lallai a yi ƙoƙari a jaraba. Idan na faɗa ina so a jaraba, saboda anan za ku gane yana yi ko baya yi. Na gode, mu ci gaba da shakatawa lafiya. A danna subscribe, a danna like. Bye bye.